ƙarfin yaro. Zakir zakartawa a Nijar, ɗan kokowa mai girma, ɗan kokowa mai dama, mai ƙirƙiri da waƙa da tambarin al'umma. Muna da gwarzon kokowar mu, Zakir zakartawa na Nijar. Dubin masoya na maka addu'a, ka ɗau takobin kokowa baɗi. Muna da gwarzon kokowar mu, Zakir zakartawa a Nijar. Dubin masoya na maka addu'a, ka ɗau takobin kokowa baɗi. Muna da gwarzon kokowar mu, Zakir zakartawa a Nijar. Dubin masoya na maka addu'a, ka ɗau takobin kokowa. Da fari sunan Allah zan sa Ubangiji masanin sirri na. Muna da gwarzon kokowar nan. Yau da gobe ta'ala sarki da shi yayi ni da ma'umina. Zakir zakartawa a Nijar. Dare kana yaro ko Allah ka taimaka ka cikan burina. Kana gwarzon kokowar nan. Ka ɗaukaka na fannin waka, dubun masoya sai ta kira na. Muna da gwarzon kokowar mu, Zakir zakartawa a Nijar. Dubun masoya na maka addu'a, ka ɗau takobin kokowa. Allah salati kara da dawa ga ɗan Aminatu baban Zara. Muna da gwarzon kokowar nan. Zo fiyayyen duk bayan ka da ya fi kowa a wajen kara. Zakir zakartawa a Nijar. Asa sahabbai sarki Allah da sun bi manzo baban Zara. Kana gwarzon kokowar nan. Asa da Zakir zakara ciki hana da ni mai yin waƙan nan. Muna da gwarzon kokowar mu, Zakir zakartawa a Nijar. Dubun masoya na maka addu'a, ka ɗau takobin kokowa. Da fari dai na yi muku sallama al'ummar Nijar ƴantawa. Muna da gwarzon kokowar nan. Maza da mata yara da manya ɗin yau dai ga na atawa. Zakir zakartawa a Nijar. Yazo da taken Zakir zakar ɗan kokowar namu na tawa. Kana gwarzon kokowar nan. Da ma masoyan shi na kira na ɗin ma ne baiti na. Muna da gwarzon kokowar mu, Zakir zakartawa a Nijar. Dubun masoya na maka addu'a, ka ɗau takobin kokowa baɗi. Gwarzon maza ne Zakir zakar, shi ya tara dubu na masoya. Muna da gwarzon kokowar nan. A bangaren kokowa Zakir ta ko'ina shi ya ja gayya. Zakir zakartawa a Nijar. Da ya shigo filin kokowa murna ake yi dubun masoya. Kana gwarzon kokowar nan. Domin suna mashi fatan kairi ya ɗau takobin kokowar nan. Muna da gwarzon kokowar mu, Zakir zakartawa a Nijar. Dubun masoya na maka addu'a, ka ɗau takobin kokowa. Gurin masoya Zakir zakar ku furfuto domin gwada ƙauna. Muna da gwarzon kokowar nan. Ku nuna koyaushe na tare, iya wuya ku gwada mashi ƙauna. Zakir zakartawa a Nijar. Komai ku yi sha domin Zakir zakar, hakan shi ne ƙauna. Kana gwarzon kokowar nan. Komai ka yi wa masoyi naka, hakan gana ƙara da tun ƙauna. Muna da gwarzon kokowar mu, Zakir zakartawa a Nijar. Dubun masoya na maka addu'a, ka ɗau takobin kokowa. Kowa na da gwani na shi ni dai Zakir zakar nawa. Muna da gwarzon kokowar nan. Ya shigo filin kokowa gwani na wahalar kadarwa. Zakir zakartawa a Nijar. Da an buga inda an kama ya warware zare da abawa. Kana gwarzon kokowar nan. A ko'ina ƙasar mu ta Nijar ana yawan nuna mashi ƙauna. Muna da gwarzon kokowar mu, Zakir zakartawa a Nijar. Dubun masoya na maka addu'a, ka ɗau takobin kokowa. Zakir zakar ɗan kokowar Nijar, ana ta yaban ka da ƙwazo. Muna da gwarzon kokowar nan. Idan ana maganar kokowa Zakir ana kiran ka da gwarzo. Zakir zakartawa a Nijar. Kilar hakan ne gurin masoya suka kira ni baiti in furzo. Kana gwarzon kokowar nan. Na wake ɗan kokowar tawa Zakir zakar kun ji nufina. Muna da gwarzon kokowar mu, Zakir zakartawa a Nijar. Dubun masoya na maka addu'a, ka ɗau takobin kokowa. Da mai kama za a yi mana kota, kusan karashi ba za ya yi ba. Muna da gwarzon kokowar nan. Idan ana magana ta mazaje ba za a bar ɗan kokowa ba. Zakir zakartawa a Nijar. Domin maza ne ke kokowa
zakkar domin kuna nuna mashi kauna. Muna da gwarzon kokowar mu zakir zakkar tawa a Nijar. Masoya na maka addu'a ka ɗauta kodan kokowa. Cikin masoya zakir zakkar sunan waɗansu nake sanyawa. Muna da gwarzon kokowar mu. Farko Muhammad Halid zansa yana cikin aljitantawa. Zakir zakkar tawa a Nijar. Cikin masoya zakir zakkar sunan shi ba zan manta ba. Sannan Sa'idu tambayi Nijar yana alibiya ban manta ba. Ga APC fa Abidjan shi ma masoyin zakir ne shi. Ga Musa a jihar Tawa yana cikin sahu na masoya. Abubakar na garin Tasawa sunan shi ne ba zan manta ba. Aminu ba da gishiri Tawa shi ma masoyi ne lamba ɗaya. Sauran gurbi na masoya zakir zakkar duka ina gaida ku. Ira ne mai waka Najeriya Katsina kun ji jihata. Ma masoyin zakir zakkar ne haka yasa ne mishi wake. Domin neman ƙarin bayani 081 34 17 76 86 ko kuma 080 64 40 3779. Muna da gwarzon kokowar mu zakir zakkar ta wani Nijar. Dubin masoya na maka addu'a ka ɗau takobi